Salamu alaikum. Alaikum salam. Yanda ka ina muni? Lafiya. Na gajiya. Ya sana'a. Ga ta nan muna ta buga ta. Allah ya taimaka. Ya kake ta mun musurai ne? Za ka yi magana kai magana kana ta musurai. Ba komai ka muka nauyin ka nake ji. Allah. Wallahi Ai ni karami ne kare na jin nauyi na. In ka zo gurin nan kawai kai magana ka tafi tare da wajen da za ka dan ya hakuri fa. Ba matsala, ba matsala. Musa dan ya hakuri. Dama iyayen yarinyar da ke saka ce wai ya kamata a zo a yi magana. Yarinyar da na raba ka da ita shine ka ji yarinyar da ta fi kororo shegiya yar iska ta dinga zubar da ciki shine zaka je ka ce a turo uwarwa sai dai ka nemi headmaster ya je amma ba ni ba wallahi dai ka nemi miyansir da yake dan iska ne ka tura shi amma ba ni ba Allah kawo wallahi kallahi yarinyar nan mutum ne kullum ya sa ya beka kullum sai ta yabe ni kai tafiya ba ma a kaf dangi wallahi shi yasa nace bari mu zo mu ga wallahi in ta tashi yaban ka inda ka san babanta wallahi yarinyar tana kaunar ka so karka sami Allah dan girman annabi ai ya hada ka da annabi Muhammad karke kuka shi isa ake cewa zato zunubi ko da ya kasance gaskiya yarinyar nan tana kaunata karke kuka a uzuri dan Allah mu je mu bata hakuri tukun kafin tura magana aski ai kai babu Mana aski nawa ba. sai a lahira